masu san mu. Roƙon Allah nake yi haɗa ni da masu suna. Haka ne mai san ka abin ka so ne makiyan ka abin gudu. Dan uwan maciji da ka gan shi ɗauki sanda. Kai dare ya fara dare mamma, kai bari yan ga masoyanmu waɗanda suke mana alheri. Yo dare ya fara yin dare, ga baban Husaina ga na kuma kiɗan ne. Haka ne bakan gamiya nake yi, bakan gamiyar kiɗana. Allah ba ni wani ba ni masu suna ko kidadawa, idini nufu masu jita. Daɗina da duniyan nan kowa ce baya san ka, kai ma ce ba ka so ne. Ba Allah bane shi bare ya kashe ka yanzu. Cewar nufu masu jita, nufu dan Kano ne, dan asalin Kano ne, cikakken dan Kano ba dan baki bane. Ya jin waka ta ina yi ka san nufu ne sauka. Sarari maganin maɗi mamma, kura sanya kare daji. Dan yaro bai ja manya ba, kaga masallacin kura ba a sa kare ya yi limanci. Idan kaga gaye an kama an sa masa an kwata ɓaci. Dan Hausa mai gonar waka a gurin waka ban lalaci. Idan ka ji zaki na kuki na mun da wadajin ya ɓaci. Bakan da miyar na kudan Hausa ga masoya ban gwada bambanci. Allah ka haɗa ni da mai so na ka raba mu da harkar ta ɓaci. Lilo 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 lilo. Shake body, mother young lady. See too much money, yank it a fee. See that bad guy, get money, you be snatchy. I be jealousy, she dash you money, what you see. He say go buy for infinity. He don't know say I be jealousy. I go slap you physically. No way down Kanole. Makadina zamani ba ƙarya bane ba. Kano, cikakken dan Kano. Yau ba baban Kano bane, dan Hausan kiɗa ne, mai kayan kiɗa na zamani gani gani. Bikin da babu mu
26 suka yi sarautar Kano, amma su Fulani 27 da Sunusi na yanzu ba ƙarya ba ne ba ruhu mai kiɗa. Haka ne, haka. Dalaba ma guje ne, ina gayya mai gaya, shi ba ma guje ne, ranau mai rano, ai ba ma guje ne, haka. Bagauda ba ma guje ne, haka. Barbushi ba ma guje ne, ashe. Wanda ya fara tsaron garin Kano shi ne Kano Makeri. Giji masu ba ma guje, rumfa ba ma guje, mazugal ba ma guje. Fura sarkin Kano ne, kuma ba ma guje ne, haka ne. Sarkin Kano dumba, aiki ma ba ma guje ne. Sarki fitila shi ma sarkin Kano ne. Sarkin Kano barau bai san gudu ba. Na kuna tuno da shabu da ba ma gujen nan. Haji sarakuna na haɗe muka gaya ma. Kuma yanzu zan daga ɓangaren Fulani. Zana zakuro kaɗan ɓangaren Musulmi. Haka ne. Muhammadu Rumfa mai Kano. Sarkin Kano ne. Sarki Sulemanu. Sarkin Kano ne. Sarkin Kano Muhammadu Dabo na dashen. Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Har da Sarki Abdullahi muna ta tuno su. Sarki Bayar Abdullahi Kano ne. Muhammadu Sunusi Sarkin Kano ne. Ado Bayero Sarkin Kano ne. Sunusi na biyu yanzu shi ne ike yi. Sarkin Kano ne. Rike mutan Kano, so mutan Kano, rike mutan Kano Sunusi. Kai da dikidan gadan gudan Kano ne. Haka a dawo harka aita da mu, ku samu abin ku damu da mu. A duk wata harka za a damu, jalla ilahu ya yarda da mu. Ina kike ne na zo mu gamu, a leƙa ƙasar Makka tare da mu, kuma ga matan mu a tare da mu. Ga baban Halima na kuma su jita. Hey, super! I see fine baby come to me, you know say baby I get money. Hey, sit down baby, waiting you need, you know say I get testimony. Plenty motor belong to me. Hey, all the people respect me. See that fine house belong to me. Jani jani, jita jani jani, kai ni kuma masoya. Bada dai kuma zo kuma zo kuma zo kuma zo ya Allah ba mu kuɗi. Haba! Ba a harka ai sai da kuɗi.